a garin nan a jihar nan samun dan iska iri na wahala yi. Ai tun da nan ka taho kana tafiya yake ka san an maya sun na san cewa a rasa taho kanka. It is finished. Kai yake gaya wannan magana. Malam. Ka ce sunan ka kofar kilo ko? Kofar kilo. Ka Allah bai na ankon nan. Na ankon nan. Na yi mantuwa na baro ta a can. Bai san aikin sa ba. Zan ci uwarka, zan ci ubanka. Wallahi yalla kiyo haka ne da ko ga Allah Kofar kilo? Ni wallahi ko a tarihi ban taɓa jin wani ɗaya an ce wani sunan shi kofar ba. Iya karatun ka iya kundin baban ku. Yau It is finished. masha Allah. Kana shiga cikin kundina za ka ga an sa kofar kilo SS1. Gaskiya ne. To ai Ni kai na da abin na wajen Allah ba baka kaki. Ba baka kaki. na gyatumin ka ne na sa. Kai wallahi sai ka ba Na da san wallahi ba Kai, abin za ba. Billahi lazi. Ina baka naira 5 limi a gurin nan. Kuma ina baka naira 5 mata ta yau ta ce in ɗaya ta ce ji kunne na. Ta zaba na Dubban wa, kai dubban wa. za ka fita ko ka fara gidan kofar gidan nan ko billahi ne zai ya fara gidan nan billahi ne zai sai yanzu nan yazo Nan kasan ne kar. Damu ne na kasa ko ko ba na mu bane. hawa ya za in kawo karen gida Ya. ga kanan ni na ga wallahi ka so ka kama da karen nawa It is finished. Malam, wannan abin ya fi Kaliya! Ya, so da kaliya, kaliya ne.